Assalamu alaikum warahmatullah, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa cikin sabon bidiyon mu. Yau na kawo mana bidiyo ne yadda mutum zai yi wannan game ɗin za a ce kenan, ko airdrop na Catizen kenan. To da farko, idan yau ne farkon zuwanka, ka danna mun alamar subscribing, sannan kuma ka taɓa alamar ƙararrawa domin da saki sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai insha Allah. To yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin bidiyon namu kai tsaye. Za mu shiga cikin Telegram ɗin kenan, kamar haka gashi nan. Zan shiga cikin Telegram ɗina, gashi nan na shiga. Zan jira shi ya buɗe, in ya buɗe sai ka nemo inda game ɗin naka yake kenan, na Catizen kenan. Yanzu gashi nan zan shiga nawa, gashi kamar haka. Zan taɓa kan shi, sai ka shiga. Bayan ka shiga, sai ka taɓa play game ɗin nan, sai ka taɓa shi. Kana taɓawa ko ka taɓa nan wurin duk ɗaya ne. To kana taɓawa, za ka ɗan jira shi kaɗan zai buɗe. Gashi nan zai buɗe. Yawwa yana buɗewa zai kama ka wuri kamar haka. To sai ka taɓa nan collect ɗin nan, sai ka taɓa shi. Kana taɓawa shikenan za su yi maka receiving bonus ɗinka wanda suke tara maka na friend ɗinka kenan wanda ka gayyata. Sai ka taɓa cancel daga can sama, sai ka taɓa. Kana taɓawa shikenan. To kamar yadda kuke gani, gashi ina da wannan point gashi nan daga nan wurin. Wannan shine adadin point ɗin da nake da shi. Nan kuma gashi nan yadda ake buga game ɗin, kamar yadda kuke gani. Gashi nan suna nuna mana suna cewa ga ƴan bakwai nan, nan ma kuma ga ƴan bakwai suna cewa mu jawo su, sai mu haɗa su da, in haɗa ta da ƴar uwarta kenan. Abin da suke magana akai kenan. Saboda haka zan jawo ta gashi kamar haka, kun gani? Sai ka jawo ta, sai ka haɗa ta. Kana haɗawa za ta koma ƴar takwas, kun gani? Ta koma ƴar takwas ko? To sai ma nan wurin gashi ga takwas, nan ma ga takwas kamar yadda kuke gani. Nan ma ga tara, nan ma ga tara, nan ma kuma ga bakwai, nan ma ga bakwai. To abin da ake so shine kowacce ka dinga haɗa ta da ƴar uwarta, kamar yadda kuke gani yanzu. Na haɗa ƴar takwas ɗin nan sun koma, ta koma ƴar tara kamar yadda kuke gani. To a nan ma ga ƴar tara, nan ma ga ƴar tara kamar yadda kuke gani. To nan ɗin ma za ka iya zuwa sai ka haɗa su haka, kun gani? Ta koma ƴar goma kamar yadda kuke gani. To gashi nan haka za ka dinga buga game ɗin. Can ma gashi nan na haɗa ta da ƴar uwarta, kun gani? Ga ƴar goma, can ma ga ƴar goma. Gashi na haɗa su, kun gani? Ta koma ƴar sha ɗaya. To haka ake yi. Sai nan wurin shi ma ga ƴar sha ɗaya, nan ma ga ƴar sha ɗaya kamar yadda kuke gani. Sai ka ɗauko su, sai ka haɗa su. Kun gan su gasu nan na dawo da su gefe. To sai ka haɗa su haka. Kana haɗawa za ta koma ƴar goma kamar yadda kuke gani. Bari in haɗa ku gani, kun gani? Gashi nan. To sai nan wurin again, nan ma ga ƴar bakwai, can ma ga ƴar bakwai kamar yadda suke nunawa. Gashi nan sai ka haɗa su suma. Ta koma ƴar takwas kenan kamar yadda kuke gani. To nan ma ga ƴar takwas nan na haɗa su, ta koma ƴar tara. Kowacce dai ana so ka haɗa ta ne da ƴar uwarta, kamar yadda kuke gani. Nan ma gashi nan na haɗa ƴar tara da ƴar tara, gashi ta koma ƴar goma. To haka ake yi. Sai nan wurin shi ma, yawwa, sai nan ga ƴar bakwai, nan ma ga ƴar bakwai kamar yadda kuke gani. Yanzu zan haɗa su, kun gani? Ta haɗe ta koma ƴar takwas kamar yadda kuke gani. To wannan gashi ba ta da ƴar uwa, ƴar taran nan ba ta da ƴar uwa, amma ga ƴar takwas, nan ma ga ƴar takwas. To sai ka haɗa su. Kana haɗawa za ta koma ƴar tara, kun gani? Ta koma ƴar tara. To gashi ƴar tara ta samu ƴar uwa ita ma. Na haɗa su, sun koma ƴar goma kamar yadda kuke gani. Nan ma ga ƴar goma, nan ma to ga ƴar goma kamar yadda kuke gani gasu nan. Nan ma ga ƴar goma. To sai ka haɗa su suma haka. Kana haɗawa za su koma sha ɗaya kenan, kun gani? Sun koma sha ɗaya. To yanzu gashi nan muna da ƴar sha ɗaya, ba mu da ƴar uwarta, sai ƴar bakwai kawai kamar yadda kuke gani. Nan ga ƴar sha shidan mu, ita ce dama level ɗinmu na ƙarshe kenan. Sai ga sha huɗu, sai ga sha uku. Ok, sai ga sha biyu kai kamar yadda kuke gani. To yanzu za mu nemo ƴar wannan kenan. Za mu nemo ƴar sha ɗaya kenan yanzu. Gashi mun haɗa wannan ƴar bakwai guda biyu, ta koma ƴar takwas kamar yadda kuke gani. To yanzu za ka dinga jiran su ne suna sako maka. Ina fata an gane ko? Za ka dinga jiran su suna sako maka, kuma za ka iya zuwa ka siya da kuɗinka. To idan ka ce za ka siya da kuɗinka, gaskiya za ka dinga jan point da yawa ne. To gwara kawai ka dinga jira suna sako maka kamar yadda kuke gani. Wannan magen ne suke ɗan kwanciya haka. To gashi nan sun sako mana ƴar bakwai. Za ka jira sai su ƙara sako maka ƴar uwarta. Idan sun sako maka ƴar uwarta, sai ka haɗa ta, sai ta baka abin da kake buƙata kamar yadda kuke gani. Yanzu za mu ɗan jira su kaɗan su ƙara sako mana. Gashi nan.
bari mu ɗan jira su. Yawwa gashi nan sun sako mana wata, bari mu buɗe wannan abin mu ga. Yawwa kun gani sun bamu ƴan bakwai guda biyu kenan ko. To yanzu sai ka ɗauki ƴan bakwai ɗin nan gashi suna nuna mana, sai mu haɗa ta da ƴar uwarta haka kamar yadda kuke gani, sai mu haɗa ta. Muna haɗawa za ta koma ƴar takwas. Kun gani ta koma ƴar takwas. To gashi yanzu ƴar takwas ɗin nan ta samu ƴar uwa, kun gani suna nuna mana mu haɗe su kenan kamar yadda kuke gani. To yanzu sai mu ɗauko ƴar takwas ɗin nan sai mu haɗa su da ƴar uwarta kenan. Kun gani mun haɗa ta ta koma ƴar tara ita ma. To yanzu gashi nan kuma sun sako mana ƴar bakwai. Yanzu za mu ƙara jiran su sako mana ƴar bakwai ɗin sai mu haɗa su da ƴar uwarta kamar yadda kuke gani. Yanzu bari mu ɗan jira su kaɗan. Wannan shine coin ɗina gashi yana ta ƙaruwa, kun gani yana ta ƙaruwa. Gashi na samu kusan miliyan 105 yanzu haka daga shigowa ta. To haka ake tattarawa. Bari ku gani gashi nan yanzu. Yanzu sun sako mana ƴar wannan ko ƴar bakwai gashi nan sun sako mana. Suna cewa mu haɗa su. Gashi za mu haɗa yanzu kun gani mun haɗa ta koma ƴar takwas. To yanzu muna neman ƴar takwas da ƴar tara muke nema yanzu. So da so muke sai mun upgrading ya kai ƴar wannan ƴar 16 tukunna za mu kai level ɗin mu gashi nan ga 14 ga 13 ga 12 ga waye. To dole sai mun haɗa ƴar 16 tukunna za mu yi upgrading na level ɗin da muke kenan. To dole sai ka haɗa ƴar 16 nan. Lambar ƙarshe sai ka nemo ta tukunna ka haɗa ta da ƴar uwarta. Shine za ka yi upgrading na level ɗin da kake kenan. To yanzu ga ɗan yi haƙuri bidiyon zai ɗan yi tsawo. Za mu haɗa mu ga mu nuna muku yadda ake upgrading ɗin saboda an baka upgrading gaskiya ba ka samu tara point da yawa ba. Saboda haka dole sai kana upgrading na gidan da kake kenan kana matsawa gaba tukunna. To yanzu za mu haɗa muna neman ƴar tara ne yanzu. Saboda haka yanzu za mu nemo ta yanzu gashi nan suna sako mana. Za mu ɗan jira su kaɗan. Bari wannan ya buɗe yauwa gashi mun samu ƴar bakwai guda biyu sai mu haɗa su. Kun gani mun haɗa su sun koma ƴar takwas. To dama muna da ƴar takwas dama ga ta nan a ƙasa. Ita ma yanzu sai mu haɗa ta da wannan. Kun gani ta koma ƴar tara. To yanzu wannan ƴar tara ita ma sai mu ɗauko ta sai mu haɗa ta da wannan ƴar uwarta. Kun gani ta koma ƴar goma. To yanzu mun koma neman ƴar goma kenan kamar yadda kuke gani. Yanzu za mu je mu nemo ƴar goma. Za mu je mu nemo ƴar goma kamar yadda kuke gani. Bari mu jira su. Za ka iya zuwa kai sayayya a nan wurin ko kuma nan gefen ɗayan. Duk ana shiga ana yin sayayya nan wurin kenan. Yanzu za ka iya zuwa kai sayayya bari ku gani. Bari mu danna ku gani. Gashi nan idan ka shigo tun daga kan ƴar ɗaya gashi nan ƴar ɗaya ga ƴar biyu nan ga ƴar uku ga ƴar huɗu ga ƴar biyar kamar yadda kuke gani. Nan ma ga ƴar shida ga ƴar bakwai ga ƴar takwas ga ƴar tara. Kun gani nan ma ga ƴar goma ga 11 ga 12 ga 13. Duka za ka iya zuwa kai sayayya. Amma level ɗin na kusa da na ƙarshe gaskiya ba sa sayarwa kamar yadda kuke gani. Gashi nan level gashi nan ta 15 ɗin kai. Ta 15 ɗin gashi nan sun sa mata makulli alamun cewa ba za mu siya ba. Dole sai dai mu haɗa ta. Saboda haka yanzu sai mu sai ƴar 14 ko mu sai ƴar 13 ko kuma mu sai duk wanda muke so da a cikin nan za mu iya siya amma banda ƴar 15 ɗin nan ba ta siyuwa. To yanzu gashi nan sun bamu ƴar tara. Sun bamu ƴar tara a free saboda haka za mu danna kanta kenan. Yanzu mun sauke ta ta koma cikin kan wannan ɗin mu kenan. To yanzu kana so ka sayayya za ka iya shigowa nan duk ka siya amma dai gaskiya kamar yadda na gaya muku suna jan point da yawa gaskiya sosai. To yanzu za mu sai ƴar wannan takwas da ƴar tara gashi nan mun siya. Yanzu gashi nan za mu haɗa su. Gashi nan ma suna nuna mana mu haɗa. To yanzu za mu fara haɗa wannan. Kun gani mun haɗa ƴar takwas da ƴar takwas ta koma ƴar tara. Gashi nan ma mun haɗa ta koma ƴar goma kamar yadda kuke gani. To yanzu ka ɗauko ƴar goman nan sai ka haɗa ta da wannan ƴar uwarta haka. Ba wani wahala. Kun gani kana haɗawa yanzu ga ƴar 11 nan ma ga ƴar 11 sai mu ɗauke su sai mu haɗa su. Kun gani to nan ma yanzu ga ƴar 12 nan ma ga ƴar 12 sai mu ƙara ɗauka sai mu ƙara haɗa su kamar yadda kuke gani mun haɗa. To yanzu nan ta koma ƴar 13. Yanzu muna neman ƴar 13 da ƴar 14 sai ƴar 15 kamar yadda kuke gani. Yanzu gashi nan sun sako mana ƴar bakwai bakwai guda uku. Bari mu ga wannan ne zai buɗe shi ma gashi nan bakwai ne. To kun ga yanzu muna da ƴar bakwai bakwai guda huɗu. To yanzu za mu haɗe su. Kun gani mun haɗa wannan ɗaya. Mun ɗauko wannan ma ita ma gashi nan mun haɗe ta. Sun koma ƴan takwas takwas gashi mun haɗe. Sun koma ƴar tara kamar yadda kuke gani. To za ka iya zuwa nan wurin sai ka sai ƴar tara. Ga ta nan daga nan sai ka siya kamar yadda kuke gani. Bari in siya
kun ga na siya. To yanzu zan haɗe su sai su koma egg goma kenan gaba ɗayan su kamar yadda kuke gani. Na haɗe su kun gani sun koma egg goma gashi nan. To haka ake buga game ɗin, ba wani wahala a ciki. Amma dai ka bari ka kalli bidiyon nan daga farko har ƙarshe domin ka ga yadda ake wannan wuce wannan level ɗin kenan. Kun san kamar yadda na gaya muku ana yin upgrading na gidan da mutum yake. To dole sai ka yi upgrading tukunna za ka samu daman da za ka tara point da yawa sosai yadda ya kamata. To yana da kyau a ce ka kalli bidiyon nan daga farko har ƙarshe domin ka gane yadda ake upgrading ɗin da komai da komai insha Allah. Yanzu gashi nan za mu haɗe wannan 'yan bakwai ɗin. Gashi nan mun haɗe su kun gani ta koma 'yan takwas. To yanzu za mu ƙara zuwa za ka iya jiran su cillo maka kun gani gashi sun sako mana 'yan bakwai yanzu. Gashi nan ta faɗo sun sako mana 'yan bakwai yanzu haka. Gashi nan za mu ɗan jira su kaɗan su ƙara cillo mana wani kamar yadda suke yi bari ku gani. Gashi nan ɗan yaƙuri bidiyon zai yi tsawo ina so in yi bayani ne yadda kowa zai gane. Wannan shine adadin point ɗin da nake da shi kamar yadda kuke gani a nan. Gashi nan ina da miliyan 150. Na samu miliyan 150 daga shigowa ta yanzu. Na samu kusan miliyan 150 daga shigowa ta. To gashi nan yanzu sai ka ɗauki 'yan bakwai ɗin nan sai ka haɗa ta da 'yar uwarta haka. Kun gani kana haɗawa shikenan ta koma 'yan takwas sai ka ɗauki 'yan takwas ɗin nan sai ka ƙara haɗa su kun gani ta koma 'yan tara. To za ka iya zuwa ka siya 'yan tara ka a nan wurin sai ka siye ta. Kana siya gashi nan sai ka ɗauka sai ka haɗa su haka kamar yadda kuke gani. Siyan ne gaskiya yana jan point da yawa ne shi yasa ba ko da yaushe ake so a siya ba. To amma akwai level ɗin da nake so in je na je level ɗin zan yi sayayya da yawa saboda bana son bidiyon yayi tsawo sosai inda kowa zai gane kamar yadda kuke gani gashi nan. Na ta buga game ɗin kamar yadda kuke gani. Yanzu muna neman 'yar 11 ne yanzu. Gashi nan sun cillo mana wani za ka iya zuwa nan sai ka siye ta a nan. Misali gashi nan wannan 'yar 11 ce za mu siya saboda bana so bidiyon yayi tsawo ne sosai. Gashi nan na siya 'yar 11. Gashi nan kamar yadda kuke gani ta dawo nan wurin. To gashi nan sai in haɗe su haka misali. Gashi nan bari in haɗe ku gani kun gani na haɗe ta koma 'yar 12 kamar yadda kuke gani. To yanzu muna neman 'yar 12 ne za ka iya zuwa ka ƙara siya. To amma dai gaskiya siyan kusan na gaya muku suna jan point ne da yawa sosai shi yasa ba ko da yaushe ake siya ba. To yanzu za mu jira mu ɗan haɗa tukunna sai mu ƙara zuwa mu ƙara siya. Yanzu gashi nan sun sa mana 'yan bakwai yanzu muna neman ƙari sai mu haɗe su. Bayan mun ɗan jira su kaɗan muga za su ƙara cillo mana. Yauwa gashi nan sun ƙara cillo mana. Bari muga wanne ne suka cilla mana yanzu. To gashi nan sun bamu 'yar takwas. To yanzu za mu haɗe waɗannan 'yan takwas ɗin guda biyu za mu haɗe su kun gani mun haɗe su sun koma 'yar tara. To yanzu za mu iya zuwa sai mu sai 'yar taran mu daga nan wurin sai mu zo sai mu siya. Kun ga fa kusan point kusan 100,000 na za su saida mana. To shine matsalan kun ga point ɗin ya ɗan ragu yanzu. Yanzu na samu miliyan 150 amma yanzu ya koma miliyan 33. Kun ga kusan miliyan nawa ya tafi. To shine rashin ba a so mutum ya dinga yawan siyan point wannan ɗin kenan. Gwara ka dinga haɗawa yafi saboda siyan gaskiya yana jan point da yawa. To amma dai akwai lokacin da zan zo in siya saboda bana so bidiyon yayi tsawo kamar yadda na faɗa. Amma bari in ƙara haɗawa tukunna. Ina so in kai wani level ne da zan sassai point ɗin saboda a samu a kammala ku ga yadda ake upgrading ɗin insha Allah. Yanzu gashi nan za mu ɗan ƙara haɗawa tukunna sai mu je sai mu siyayya sosai yadda ya kamata. Wannan shi nan bari mu ɗan jira su muga. Wannan wani bonus ne wannan yake bayarwa in ya shigo za ka ɗan danna shi zai baka bonus. Bari in cancel ku gani kun gani wannan wani bonus ne yake kawowa. Gashi nan yana ta zubarwa haka. Gashi point ɗin ya ta ƙaruwa. To shi wannan wani bonus ne yanzu gashi nan za mu haɗe wannan 'yan bakwai ɗin za mu haɗe ta. Ba ruwan ka da wannan kawai ya cigaba da abun shi kai ma ka cigaba da abun nan ɗinka kawai. Ba ruwan ka da shi ba irin daddanawa ko shashshafawa ba a yi. Kawai za ka cigaba da game ɗinka ne kawai. Yanzu gashi nan wannan bari ya buɗe muga. Yauwa gashi nan sun bamu 'yan bakwai again. Yanzu za mu ɗan jira. Za mu ɗan jira yanzu. Gashi nan mun sai 'yar tara kawai. To yanzu za mu haɗe ta da wannan 'yar uwarta sai mu ɗauko ta sai mu haɗa ta. Kun gani ta koma 'yar goma. Yanzu muna da 'yar goma ga ta a nan dama
sai mu ɗauko wannan ya goma da muka haɗa sai mu kai ta can wurin sai ta koma ya 11 kamar da kuke gani gashi nan ta koma ya 11. Yanzu muna neman ya 11 kenan wacce zamu haɗa ta koma ya 12. To yanzu zamu ɗan haɗa point, zamu ɗan ƙara haɗawa kai. Yanzu bari mu haɗa wannan ya 7 ɗin muga gashi nan mun haɗa su sun koma ya 8. Yanzu zamu haɗa da ga 8 ga 8 sai mu haɗa su kamar da kuke gani muna haɗawa ta koma ya 9. To yanzu zamu iya siyan ya 9 mu, zamu iya siyan ta nan. Wannan kuke ganin mun siya. Yanzu magana ake ta point ba miliyan 1 ba yanzu. Magana da ake yi kenan ba point miliyan 1. Zan sai ya 9 ta nan gaba point miliyan 1 za su ɗauka. To suna jin point da yawa ne gaskiya shi yasa. Yanzu gashi nan dai muna haɗawa. Bari mu gani. Ƙwarai dai gaskiya mafi ala mutum ya dinga jira suna sako masa yafi. Saboda gaskiya yawan siyan nan yana jan point da yawa sosai. Yanzu gashi nan zamu ƙara siyan ya 9 yanzu. Inda dai so muke dai muyi bidiyon yanda kowa zai gane. Shi yasa nake ta yin siyayya na amma gaskiya ni ban fiye siyayya ba ma. Kawai haɗa point ɗina haɗawa nake yi kawai gaskiya bana siyayya. Amma gashi nan yanzu ga ya 11 ga ya 11 zan haɗa ta. Ina so kawai kowa ya gane ne shi yasa kawai nake siyayya amma gaskiya da ba zan yi siyayya ba bidiyon nan zai iya kai minti wannan 30 ko awa ɗaya ma. To bana son hakan ya kasance. Shi yasa nake siyayya saboda kawai bidiyon ya ɗan rage yawa haka. Yanzu gashi nan muna haɗawa gashi mun samu ya 13 muna ta haɗawa kuna kallo ko gashi nan muna haɗawa. To haka ake yi yanzu ga ya 14 nan ma ga ya 14 kamar da kuke gani. Yanzu zamu ɗauko su sai mu haɗa su. Yawwa to kun gani mun haɗa. Yanzu muna neman ya 15 wacce zamu haɗa ta da ya 16 nan kamar da kuke gani. Yanzu mun samu ya 15 tukunna zamu iya haɗawa sai ta koma ya 16 sai mu haɗa ta da wannan ya 16 sannan zamu yi upgrading na level ɗin da muke. Dole sai ka nemi ya 16 tukunna sannan za ka yi upgrading na gidan da kake kenan. Za su ƙara ma point sannan kuma za su ƙara maka level ɗinka haka. To yanzu zamu ƙara zuwa sai mu yi siyayya a nan yanzu misali. Bari mu gani nan wurin nan ake shiga ake yin siyayya to sai ka taɓa shi. Kana taɓawa gashi nan sai mu yi siyayya bari mu gani wanne za mu siya nan sun bamu free mu danna shi bari mu ga wanne da wanne ya kamata mu siya. Gashi nan bari mu siya wannan kun ga ya 15 ɗin nan ba dama a siya ta da za a siya dama da kawai sai in siya sai in mana wannan to yanzu babu dama a siya. Dole sai dai mu ɗan haɗa ta ita dole sai an haɗa ta ba a siyan ta. So ita ce level ɗin kusa da na ƙarshe shi yasa ba a siyan ta dole sai dai a haɗa ta. So daga sai an ɗan yi haƙuri bidiyon zai yi tsawo sosai a ɗan yi haƙuri. Yanzu zamu ƙara wannan zamu ɗan jira su ko kuma bari mu siya ya 10 kawai da ya 11 bari mu siya mu gani. Point ɗin ne gaskiya zai tafi da yawa sosai amma dai kawai bari mu siya kawai gashi nan mun siya ya 11 mun siya ya 12 gashi nan bari mu siya ya 13 nan anya sai da mana kuwa bari mu gani dai. Kun ga ba sai da mana ya 13 ba ita ma ba a sai da mana ba saboda shi ma wani point ne daban ake siyan ya 13 ba wai normal point ɗin mu bane ba. To yanzu gashi nan muna haɗawa zamu haɗa ya 10 wannan ɗin nan gashi nan sai mu haɗa ya 12 nan da ya 12 kun gani sun koma ta koma ya 13. Yanzu muna neman ya 14 sai muna neman ya 13 kai yanzu sannan mu haɗa ta da wannan ya 13 sai ta koma ya 14. Yanzu zamu ɗan jira zamu ƙara haɗawa tukunna sai mu ƙara zuwa ko kuma bari in je in siya wannan. Bari in siya ya 9 wannan ya 8 ɗin nan gashi nan na siya ya 8 ɗin nan. Bari in haɗa ta da wannan ƴar uwarta kun gani sai ka ɗauko ya 9 nan sai ka haɗa ta kun gani. Game ɗin babu wani wahala kawai dai yana ɗan cin lokaci ne gaskiya dole sai ka ɗan nutsu tukunna sannan za ka yanzu na siya wannan ita ma. Bari in haɗa su bari in siya ya 10 nan ita ma gashi nan na siya in ka haɗa kun gani ta koma ya 11. To dama na siya ya 11 ga ta can na haɗa su kun ga ta koma ya 12 ita ma. To yanzu suka dawo da su gefe ita ma haka. Yanzu ga wannan ita ma na haɗa ta ta koma ya 8 kamar da kuke gani yanzu bari in nemo ya 8 in siya. Gashi nan sai ya 8 gashi nan na siya ya 8 sai ka haɗa kun gani ta koma ya 9. To yanzu na siya ya 9 ita ma ga ta nan yanzu na haɗa kun gani ta koma ya 10. To haka ake yanzu sai ya 10 kawai gashi nan na siya ya 10 ita ma yanzu gashi na haɗa ta koma ya 11 kamar da kuke gani yanzu sai ya 11 yanzu sai ya 12. Gashi nan na siya ya 11 da ya 12 ita ma yanzu bari in haɗa su bidiyon ne bana so ya yi tsawo da yawa saboda yanayin lokaci haka.
gashi nan sai ka haɗa wannan 12 kun gani mun samu 13 gashi nan mun haɗa ta ta koma 14. To yanzu muna neman 14 ne tukunna, yanzu muna neman 14 saboda haka za mu haɗa kuma 14 har mu kai level ɗin mu. Bari mu je mu ƙara siyayya mu gani. Yanzu bari mu ga za mu siya wannan, shi ne mun siya 8 mun haɗa ta kun gani ta koma 9. Za mu ƙara siyan 9 yanzu, gashi nan kar fa ku manta fa aƙalla yanzu point ɗin da muke siyan wannan 9 kusan fa miliyan 20 da wani abu muke siyan ta. Gashi nan mun siya 10 miliyan 30 da wani abu, gashi nan mun siya wannan miliyan kuɗi ne da yawa dai ake ja gaskiya. To kawai dai bana so bidiyon ya tsawo ne shi yasa nake wannan abun nan ɗin. Saboda haka gashi nan yanzu za mu ƙara haɗawa kamar yadda kuke gani mun haɗa, gashi nan yanzu a nan shi ma za mu ƙara haɗa wannan 11 gashi nan mun haɗa ta. Yanzu za mu ɗauki 12 nan ita ma za mu ƙara haɗawa kun gani mun haɗa. Yanzu muna neman 13 sai mu haɗa ta sai ta koma 14. Yanzu za mu haɗa wannan 7 ɗin ita ma. Yanzu za mu iya zuwa sai mu ƙara yin siyayya. Gashi nan mun siya 9 gashi nan za mu je mu siya 8 gashi nan mun siya 8 kamar yadda kuke gani. To yanzu sai mu haɗa ta da wannan kun gani mun haɗa ta ta koma 9 mun haɗa da wannan 9 ita ma yanzu mun siya wannan gashi nan mun haɗa wannan kun gani. Gashi nan yanzu mun ƙara haɗawa. Yanzu za mu haɗa da 10 nan da 10 gashi nan sai mu ƙara haɗa su. Bari in je in siya wannan shi ma yanzu na siya gashi nan. Ita siyayyan gaskiya dai tana jan point ne da yawa shi yasa ba ko da yaushe ake siyayya ba. Amma dai kawai bidiyo ne bana so ya tsawo shi yasa nake siyayyan saboda inda nake so kowa ya gane bidiyon. Dama na yi alƙawari insha Allah zan yi bidiyo inda kowa zai gane. To insha Allah na san dai wannan bidiyo in dai ka nutsu ka maida hankalinka kuma za ka gane shi insha Allah. To yanzu gashi nan ina haɗawa kamar yadda kuke gani zan haɗa da wannan. Shi kenan yanzu mun kusa gamawa. Kar a manta a danna mana alamar liking a wannan bidiyon da Allah a danna mana liking sannan kuma subscribe ɗin wannan channel ɗin idan yau ne farkon zuwan ka. Gashi nan yanzu mun haɗa kun gani ga 14 nan ma ga 14 ita ma yanzu mun haɗa ta kun gani nan ma ga 15 nan ma ga 15 sai ka ƙara haɗawa kamar yadda kuke gani. To yanzu mun haɗa 16 nan ma ga 16 nan ma ga 16. To yanzu zamu upgrade na level ɗin da muke kenan yanzu zamu upgrade kenan yanzu kamar yadda kuke gani gashi nan shi kenan yanzu mun yi upgrade na level ɗin mu nan za ka taɓa confirm shi kenan gashi nan upgrade kamar yadda kuke gani daga sama. Yanzu level ɗin mu ya koma 17 kenan. Yanzu sai mun haɗa 17 tukunna muke da damar da za mu ƙara zuwa mu yi upgrade na level ɗin da muke kenan yanzu. Bari mu taɓa nan confirm ɗin nan ku gani muna taɓawa yanzu gashi nan shi kenan mun haɗa. Yanzu idan ka duba daga nan wurin gashi nan wannan ita ce ta ƙarshe yanzu sai mun haɗa 17 tukunna muke da damar da za mu yi upgrade na level ɗin da muke yanzu. To haka ake yi. Idan wannan bidiyon ya burge ka ka danna mana alamar subscribe sannan kuma ka taɓa alamar ƙararrawa yanda na saki sabon bidiyo kai tsaye za a ƙara sanar da kai insha Allah. Na gode sai mun haɗa a bidiyo na gaba.